Shin ko ka san cewa za ka iya rubutun Hausa amma kai kaɗai ne kawai ke iya fahimtar abin da ka rubuta? Ga gyara a rubutunmu na Hausa. A wannan karon na zaƙulo bayanai ko rubutun da muke wallafawa ne a shafukan sada zumunta. Kuma da farko bari na fara da ko da mai ka zo an fi ka. Kirarin Kano ne ɗaya daga cikin manyan birane a ƙasar Hausa. Kuma kusan a makonnin da suka gabata wannan kirarin ya karaɗe shafukan sada zumunta saboda abin da ke faruwa a jihar ta Kano. To sai dai ana tafka kuskure a wajen rubutu kamar yadda na ga wasu suke rubutawa a shafukansu. Ga wasu da na ci karo da su. A nan an harda kalmomi ne wanda da wahala wani ya iya karantawa. Misali a wannan, ko da me, kalmomi ne uku aka haɗe wuri guda. Ka zo, nan ma kalmomi biyu aka haɗe. Wakilin suna da kalmar da ke nuna aiki. An fi ka, nan ma kalma uku aka haɗe wuri ɗaya. Wasu kuma na ga suna haɗe koda sai mai a rabe. Haɗa wata kalma da wata zai iya bayar da wata ma'ana kuma a rikita mai karatu. Amma bisa bin tsarin nahawu ga yadda ya kamata a rubuta ko da mai ka zo an fi ka. Idan kun lura a wannan kirarin duka kalmomi ne masu cin gashin kansu, masu gaba ɗaya. Kuma duk kalma mai zaman kanta ba a haɗe ta da wata kalma ko kuma raba kalmar. Abin lura dai shine duk abin da za ka rubuta ko ka wallafa a shafinka, to ka tuna cewa wasu fa za su karanta amma ba lalle su gane ko su fahimta ba nan take idan ba a kiyaye ƙa'idojin rubutu ba. Da fatan wannan zai taimaka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.